to sai kuma mu gani dangane da mala'iku itiqadin mu dangane da ayyuka din mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala ma bi wujudi farishtigana ilahi mu'taqidin mu yan shi'a muna da imanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da waɗansu mala'iku da ya halitta ke har kudun ma'amuriyata khasi doran kowane ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku yana da wani aiki na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da aikatawa bazi ma'amura iblagi wahibi anbiya buri'an waɗansu daga cikin waɗannan mala'iku itiƙadinmu shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su aiki ne na isar da saƙo zuwa ga annabawa wannan shine aikin da Allah ya ba waɗansu daga cikin waɗannan mala'iku wa guruhi ma'amura hifzi a'mali insani ha waɗansu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su aiki ne na ƙoƙarin tattara ayyukan bayi duk ɗan adam ayyukan da muke yi waɗansu daga mala'iku su suke tattara wannan ayyuka ɗin suna ainihin rubuta su suna ajiye su a wani guri wa guruhi ma'amura kafza arwah akwai waɗansu daga mala'ikun Allah waɗanda Allah ya umarce su su ne suke zare rayuka ɗin bayi a lokacin da mutum zai bar duniya wa guruhi ma'amura kumak bi mu'minan go istiqamat akwai waɗanda Allah yake umartar su yake ba su aikin taimakon mu'minai suna taimakawa mu'minai don su samu istiqama wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala wa guruhi imdad garan nisbat bi mu'minan darjan ga hasan haka kuma akwai waɗanda su ma mala'iku ne su ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya su ne su kasance suna kawo ɗauki ga mu'minai a lokacin yaƙi Allah subhanahu wa ta'ala akwai mala'ikun da yake turowa su taimaki mu'minai a lokacin gwabzawa da wato mutanen da suke sun kasance maƙiya addini wa guruhi ma'amura mujazati aqwam sarkashtan akwai waɗansu kuma waɗanda ake Allah ta'ala yake ba su shine yake cewa wa guruhi ma'amura mujazati aqwam sarkashtan waɗanda su kuma sun kasance suna aiki ne domin yin wani abu na saka wa waɗannan mutanen da suka gabata adawa ne samudawa ne da duk wani mutanen annabi Lut ne duk waɗanda suka kasance sun gabata Allah ya umarce su ne domin su kuma su saka musu waɗannan abubuwa ɗin abubuwan da suka kasance suna aikata wa ma'amuriyata haye muhimmadi gari dan nizami jahani ofarinash dorand akwai kuma wasu ayyuka da Allah ya ba wa waɗansu mala'ikun dangane da al'amura na cikin duniyar nan wanda ba mu san su ba bishak sun hane in ma'amuriyat ha bi izni wa farmani khuda wa bi hawla quwwa ilahis hech munafati bu asli tauhid af'ali wa tauhid rububiyyat nadorad saboda wannan babu shakka a cikin wannan al'amarin cewa duk waɗannan ayyukan da waɗannan mala'iku suke aiwatarwa tunda suna yi ne da iznin Ubangiji da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudurin Ubangiji suke aiwatarwa saboda haka babu wani munafat babu wani abu da zai ce ya tafi da asalin tauhidi bal abinda yake tafiya asalin tauhidi shine wannan wa tauhid rububiyyat ne ko rububiyyat ko kuma tauhid af'al duk abu ne wanda suke suna tafiya tare da shi a ciki akwai balki ta'akid bar'un mikrat wannan suna tabbatar da tauhidin rububiyya ne da kuma tauhidi na uluhiyyan Allah subhanahu wa ta'ala wa tauhid af'al suna tabbatar da shi suna nuna shi suna nasabta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka babu munafati a cikin irin waɗannan duk wanda yake da tunanin cewa waɗannan ayyuka ɗin kamar su suna yi ne amma zai iya kasancewa ya tafi da rububiyya ko da tauhidi na ainihin af'al to ba haka bane bal Allah subhanahu wa ta'ala
shine mai yin komai kuma da izinin sa ake yin komai zimnan az injoro shami shawatte mas'ale shafa'ati payambaran wa ma'suman wa firishtigan sun bi idni khudas aina tauhidas saboda haka anan a fili zai fito mana cewa ashe al'amarin da ake magana akai na shafa'a shafa'a din nan annabawa ne masu yin shafa'a ranar kiyama ko kuma ma'asumai ne a immatu ahlul bait alayhimus salam masu yin shafa'a ko ma mala'iku ne masu yin shafa'a masu yin ceto ceton nan na annabi ne ceto ne na imami ceto ne na mala'ika da zai wani daga cikin bayi shun bi izni khudas cin tun da dai za su yi shi ne da izinin Allah subhanahu wataala fas aini tauhidas wannan tauhidi ne na hakika shi ma tauhidi ne ma min shafi'in illa min ba'di idnihi haka Allah yake faɗa ba wani wanda zai yi ceto face da izinin Allah sai bayan Allah ya ba da izini sannan za a yi ceto saboda haka kenan aini shafa'atu wannan aini tauhid zai kasance kenan شرح بيشتري الباراء إم مسألة ومسألة توسل رو در مبحث النبوة أنبياء خوهم داشت سوانا كزا أي شرح واندهيكي ميزور في دنگان دا الأمر دا شافي توسل دا أبن دا شافي شفاء دا أبن دا شافي الأمر دا النبا ولا سأي وطرنا وانا على مرين توسلي أسكن بحثي دا زيزو ننغم إن شاء الله لو كشن دمو كشن دا چكن بانگران نو النبوة وانا شيني حقيق أنن أبو wanda yake ya kamata mu fahimce shi dangane da al'amarin da ya shafi tauhidi af'al da kuma al'amarin tauhidi wanda za a iya cewa isnadin wani aiki zuwa ga wani wanda yake bawan Allah subhanahu wa ta'ala to sai kuma ibadat wannan makhsus ust duk wata al'amari na ibada ibada da za mu yi ko kuma muke yi Allah kurin shi ake bautawa banda shi kadai ubangiji ba a bautawa wani momo ta gidi mudin nan shi a itikadin mu aqidan mu ita ce cewa ibadat makhsus zata fake khudas duk wani abu da kai na ibada shi kadai zatu ubangiji mai tsarki shi kadai yake bautawa hamun gonake darba sai tauhid ibadat ishara shur kamar yanda muke ishara a cikin al'amuran da ya shafi tauhidi na ibada shi kadai banabar in har kes gera az uro perestesh kunat mushrikas duk wanda kazo aka bauta wani ba Allah subhanahu wa ta'ala ba zatin Allah mai tsarki ba duk wanda aka bauta wato wannan wanda yayi wannan ya zama mushriki da wata hame anbiyanis ruwai in mas'ale mutamarkiz bodi as dukkan annabawa ma da suka zo duk ayyukansu duk kiran da suka dinga yi wannan mas'ala din suka dinga tabbatarwa duk wani annabi abin da yazo ya tabbatar shine bautan Allah shi kadai subhanahu wataala shine yake cewa ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru ku bautawa Allah ba ku da abun bautawa bayan sa shi kadai ne subhanahu wataala ya cancanci a bauta masa in su khani iske dar qur'ani majid barha az payambaran naql shudast wannan magana ce wadda ake jinta ba so daya ba so biyu ba daga annabawan Allah kamar yanda yazo a cikin suratul araf ita suratul araf aya ta zaka samu 85 80 misali in suka zo cikin suratul araf cikin araf kana bi daya bayan daya ayoyin 59 aya ta 59 aya ta 65 aya ta 73 aya ta 85 haka zaka duk magana daya ce ba wani canji a cikin wannan magana da suke fada ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu ku bautawa Allah shi kadai ba ku da wani abun bauta bayan sa shi kadai ne subhanahu wataala to laka mu eh shi'a itikadin mu kenan ba a bautawa kowa sai Allah Allah subhanahu wataala zatin sa mai tsarki shi kadai ake bautawa babu wani wanda ya cancanci bauta bayan sa subhanahu wataala wannan kuma shine kiran annaba baki daya jalibaske mu musulmanan hamisha da namaz ya khud hingamitla wata surah hamd in sha'ar muhimmi islamira
tekrar mai kunim wannan abu ne mai muhimmanci cewa mu musulmai a kowane lokaci cikin sallolin da muke karantawa a lokacin da muke karanta suratul hamd muke karanta suratul fatiha wannan al'amari mai muhimmanci muna maimaita shi a cikin sallolin mu kullun za mu salla sai mun fadi wannan sau nawa muke fada a rana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kullun abin da muke fada sau nawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da'iman abin da muke fada kai kadai muke bautawa kai kadai muke neman taimakonka ya Allah subhanahu wa ta'ala roshanas i'tiqad bi shafa'ati anbiya wa firishtigan bi izn wa farmani khuda ke dar ayat qur'an umar as bi ma'ani ibadat nist afinne cewa ashe dan kai i'tiqadi da cewa annaba za su yi ceto ko kuma mala'iku za su yi ceto da iznin ubangiji da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda gashi ya zo a ayoyin alqur'ani ma idan mu mun ce annaba za su yi ceto wanda aqidan mu ce cewa annaba Allah za su yi ceto haka ma mala'ikun Allah za su yi ceto a ranar kiyama haka ma ma'asume a'immatu albayt za su yi ceto bayan Allah akwai wanda za su ceto wadansu a cikin al'amura na ranar kiyama wannan abu ya zo a cikin ayoyin alqur'ani to in wannan abun yazo kuma gashi kurkuto wannan bi ma'ani ibadat nist ba ibada bace wannan cewa wani zai yi ceto ba yana nufin kana bauta masa bane dan ka ce zai yi ceto ba shi kake bauta ba ibada Allah kurin ake bautawa subhanahu wa ta'ala wa hamjanin tawassul bi fayambaran bi imani ke azan ha khaste shawat ke az sahati muqaddas parvardigar حل مشکلی را برای توسل جوینده بخواهند ونم نپرستش و عبادت محسوب می شود ونم ما باید نفین ون ابنی نبوتا با چیوا ون ابنی توسل ده انما وان الله سبحانه وتعالی حکومتین یه نیمیسی ون ابو daga cikin al'amura cewa yana yin tawassuli da shi da su akan su neman wani abu a wajen Allah subhanahu wataala yayi maka wani abu saboda shi kusancin da yake da shi wajen Allah sai ka ce kana yin tawassuli da manzonka sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yin tawassuli da imaminka wajen Allah subhanahu wataala saboda abu kaza da kake nema wannan ba yana nufin bauta bane wannan tawassul din nan ba yana nufin kana neman wani abu ne na bauta ba na prestige wa ibadat mahsul mi shabad wannan ba ana daukar su ne akan bauta musu kake ba ko kuma kana neman wani abu neman cewa su ne ababan bautanka ba wana munafaqo tauhid afali yu tauhid ibadat darad wannan ko ba shi da wani ainihin abu da zaka ce ya saba wa tauhidi na ayyuka ko kuma ya saba wa tauhidi na ibada ta Allah subhanahu wataala neman yin tawassuli baya sabawa wannan wa sharhi mas'alai dar mabahisan nubuwatu haduma za a yi sharhi na kan wannan al'amari a cikin bahasi na nubuwa insha Allah saboda haka kenan babban al'amari mai muhimmanci anan shine duk lokacin da wani ya dauki hannayensa ya roki Allah subhanahu wataala Allah kai mun abu kaza domin manzanka bijahi muhammadin wa bijahi muhammad wa ali muhammad افعل بي كذا وكذا وان التوسل اللهم اني اتوسل بمحمد صلى الله عليه واله وسلم منين المساله انا اني اتوسل بعلي واولاده المعصومين منين المساله اشكون وانا دوك ودان توسل با انا نفي كانا بوتا مسو بني با انا نفي كانا يي مسو وس ابوا مستقلن سو كيكي بوتاو بني wani abu ne wanda yake nuna cewa hakikatan duk waɗanda suke kawo wannan ma suna kawo shi bisa cewa sun san ba bauta musu kake ba su kansu waɗanda suke takfiri din suna kafirta mutane su kansu san ba bauta musu kake ba me kake nema kana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ta hanyar waɗannan bayi waɗanda su ubangiji subhanahu wataala ya riga ya
kusanto su zuwa gare shi. Allah mai ayya faɗa shi Al-Qur'ani, ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Bai koye wannan, bai kore mana gaba ɗayan cewa ba za a samu wanda zai cuce ba din. Ko a wannan ayan ma Allah ya tabbatar akwai wanda zai ceto din, amma min ba'di idhnihi subhanahu wa ta'ala. To wannan shine kida i'tiqadin mu. Babu wanda yace ko Allah ya bada izini ko Allah bai bada izini ba za a yi ceto. Magana din shine za a yi ceto amma bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Wannan bai munafaci da hakikatin abin da yake cewa na tauhidi ba kenan. Ba kuma su waɗannan da kai tawassul din da su kake bautawa ba. Saboda haka idan wani dan Shi'a ya zo ya ce ya Ali ko kuma ya Zahra, ba yana nufin yana bautawa Ali ba ne, ba yana nufin yana bautawa Zahra ba ne. Wannan a cikin i'tiqadin mu 'yan Shi'a ba yana nufin bauta musu ba ne. Tawassul kake yi da waɗannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala su roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaka abin da kake buƙata ya same ka cikin gaggawa. Wannan ɗauki da kake nema daga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan bayi su samu su yi tawassuli da su, su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maka ɗauki cikin gaggawa. Abin da yake nufi kenan, ba bautawa Ali kake ba, ba bautawa Zahra kake ba. Dan ka ce ya Ali ya Zahra, baya nufin kana bauta musu. Bashi da tanafi da asalin tauhid, babu tanafi da asalin abubuwan da yake ya shafi ibadat ko kuma af'alillahi subhanahu wa ta'ala, af'alul ibad. Wannan wani abu ne, tauhidul af'ali na'taqidu bihi, muna da imani da shi, tauhidul af'ali lillahi subhanahu wa ta'ala. Haka ma tauhid al-ibadi cikin bangaren ibada, muna da i'tiqad cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai, wala na'budu illa Allah, la na'budu illa hu subhanahu wa ta'ala, wala tawus ash-shafa'a kuma tana nan bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqidan Shi'a, wannan ne abin da 'yan Shi'a suka tafi akai. Saboda haka duk waɗanda suke zagin 'yan Shi'a, duk waɗanda suke aibata 'yan Shi'a, su yi bincike su kuma tabbatar da abin da za su faɗa. Wa illa in baka sani ba, to kai shiru, kai shiru. La taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Wannan abu ne, in baka san abu ba, ka furta shi baka sani ba, ka ce wannan dan Shi'a ka ce mushriki, wannan dan dariƙa ka ce masa mushriki, kai kuma kana ɗaukar kanka kai ne kai ɗai mai tauhidi. Su ba su da tauhidi, kamar ba su yi imani da Allah ba kenan. To ranar kiyama Ubangiji sai ya tuhume ka akan ka furta abin da baka sani ba. Babu wani musulmi wanda yake ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wanda zaka tuhume shi da shirka. Akan me zaka tuhume shi da shirka? In ka ga yana wani abu wanda kai a naka tunanin ya saba, ka je mana ka tambaye shi, ka je a lokacin da yake gani wannan abin da yake yi bautan waliyin yake yi, ko kuma bautan shehun yake yi, ko kuma bautan imamin yake yi, ko kuma bautan manzo yake yi, ko bautan annabawa yake yi, ko bautan mala'iku yake yi, shi ya gaya maka yana bautan su ne? Ko kuma yana bin abin da ya zo ma a cikin Alkur'ani, tawassuli gashi nan ayoyi baro-baro a cikin Alkur'ani, shafa'a gashi nan Allah ta'ala ayoyi baro-baro a cikin Alkur'ani, Allah bai soki shafa'a ba, ya ce illa bi iznihi, illa min ba'di iznihi. Ga ayyuka nan, tauhidul af'al. Annabi Isa alayhi salam ya yi ayyuka daban-daban, ya warkar da makahu, ya markar da ainihin kutare, gashi nan ya tada matattu, amma ya ce bi iznillah kullu min abin da yake bi iznin rabbi, duk abin da suke yi da iznin Allah. To yaya za a yi a ce ya yi tanafi da tauhidul af'al ko kuma tauhidul rububiyya? Bai yi ba. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci al'amura, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai ake bautawa, babu shi da wani abin bauta, babu wani abu na tarayya da shi cikin bauta. To menene shi kadai? Wahdahu la sharika lahu. Amma tawassul, shafa'a, duk shi ma bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Tauhidul af'al, tauhidur rububiyya, tauhid fil ibadat, mu 'yan Shi'a na'taqidu bi kullin min hadhihi al-aqaid al-mawjuda. Wannan tauhid din muna da i'tiqadi da waɗannan. Wannan shine i'tiqadin mu. Saboda haka duk masu zagin mu ko masu aibata mu, za Allah subhanahu wataala in ba su daina ba, Allah zai mana hisabi ranar kiyama, domin mun bayyana aqidan mu da kanmu, mun faɗi aqidan mu daga bakin mu,
kuma ai mana hisabi bisa abinda muka kudurci a zuciyarmu. Wannan shine i'tiqadin mu wa sallallahu ala sayyidina wa maulana abul qasim al mustafa muhammad wa ala ahli baitihi al tayyibin al tahirin al ma'sumin. Allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa ajil farajahum.